kai na bake annabi ya rasulallah, da kai na bake ya manzan Allah, Ahmad sirrin Allah, babakatar jalar rasulallah, Ahmad dan Abdallah, da kai na bake ya manzan Allah, Ahmad sirrin Allah, babakatar jalar rasulallah, Ahmad dan Abdallah. Sadaka ke ni kai ni da babban tallabi sayyidul azam, na tubunka ina ta ladabi a ya kashi fa ne kira, kaman arziki na sabati na dinga begen kaɗa haimam. Na san ka so soyayya, na wunka karil anbiya, na san ka kuma na niyya, zan kasida gare ka habibi, kaman tallabi ya annabi, na san ka da habibi, na san ka da annabi, na san ka da annabi. Kai na baiwa manar raina tun da babu kamar ka, rabu cai ne neman rama ta sai ya bi ka, mai wa ma arsalina ka don kai wala sauka ta sauka, waye zai kai ka, waye tamkar ka, baya kwana da dirhami ko da dinare a gidansa, yana taimakon mai rauni dan shi jin kai ne halinsa, sai ya kwana bacci ba wata ran da dutse yakan daura cikinsa, ko ya kwana da babu abunsa da akwai zai tashi abinsa, kuma gashi yana tausaya wa miskinai bai kyale maraya. Ya Rasulallah, ya Rasulallah, ya Rasulallah, ya Rasulallah, shi kadai ne gaske, kowa rasa da turi gane gasken gaske, ya kamata mu gane makurar dukkan zance, shiryar bayi shi ne wa alaman nasu, wa alaman nasu, wa affan nasu, wa affan nasu, wa karaman nasu, wa karaman nasu, wa dalan nasu, wa dalan nasu, la yas'al shay, la yas'al shay illa atahu, illa atahu. Ya masoyin gaske fansar raina na baka, mai daɗin zance sauti babu yana ka.